Malandi ne. Hey. Hey. Kina farkin kowa ya sani ki tuna musu yau auren ki dai shi so ya bi jiki ina ta hajijiya zan rayu da ke zan nuna a gari balki su kike ko Hauwa Fatima wace a ciki kin san ina nazari ki bar ni haka amma nike ai dole in yo mazari tun daga ne ga ki na san wata ran za a yi mana ayyiri hararin na yi san kire yayi mun san gandali dan Allah kira ni da dalin ballan ban wayanki in dan dauka isa miki calling karki ringa fushi in kin yi murmushi aikin iya kwalliya yan yarinya dole mu zauna tare hayyayya dariyarki ya san wani shauki na ji wai aikin iya girki gani nan da gudu ba burki yar yarinya da ki ban mamaki Allah ya baki komai na zama jirmai zan iya jura komai duka zaki karki bar ni baya